To dai game da abin da ya shafi gidauniyar ta ceton kasa, amma a wannan karo abin da ya shafi harkar jihohi, mu je jihar Tawa inda sakatare janar na fadar gwamnan jihar ta Tawa ya karbi wata gudunmuwa ta al'ummar Tasara, wani suma suka ce a ba da gudunmuwarsu a cikin kokarin da ake yi na tattara kudaden gudanar da waɗansu ayyukan ginin ƙasar nan ƙarƙashin tsarin na gidauniyar ta ceton ƙasa. Ga rahoton da wakilinmu Abdurrahman Isaka ya aiko mana daga can Tawa. Su dai waɗannan kuɗaɗen da al'ummar Tasara sun ka tattaro miliyan 2,506 an kakkasa su ne gida biyu. Kashi na farko miliyan 2 a sa su cikin asusun na rage yawan mace-macen mata da yara. Kashi na biyu jika 506 a sa su cikin asusun ceton ƙasa. Kuɗaɗe wanda jagoran tahiya shugaban gundumar Tasara kapitan Abba Kuluma Jona ya miƙa ma magatakarda na gwamnan jihar Tawa. A wurin bikin gudunmawar karɓar kuɗaɗen da an samu halartar mayar na Tasara da mai martaba sarkin garin da al'umma da dama da an ka gayyato a fada ma'aikatar gwamnan jihar Tawa. A lokacin da ya ɗau jawabi shugaban gundumar Tasara kapitan Abba Kuluma Juna ya ce gudunmawa ce wadda ba ta tsaya a nan ba, za ta ci gaba da yarda Allah a cikin gundumar Tasara da kewaye. A lokacin da shi ma daga nashi bangare yake karɓar waɗannan kuɗaɗen, magatakarda na gwamnan jihar Tawa Yakuba Sukaraju ya ji daɗi kwarai kuma ya yaba ma prefen Tasara da ɗaukacin al'ummar Tasara gabaki ɗaya goyon baya da sun ka kawo mu asusun ceton ƙasa da sunan shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasar nan tamu ta CNSP Abdulrahman Chani. Sannan a ci gaba da yi ma ƙasa addu'a da ake yi, shugabannin ƙananan hukumomi guda 12 na jihar Difa sun shirya sabka ta alƙur'ani mai tsarki game da addu'o'i na roƙon Allah ya ƙara ma Nijar zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Ga ƙarin bayanin da ɗaya daga magabatan ya yi wa abokan aikinmu na fuskar jihar ta Difa. Adadin sabka ƙur'ani shine 1,113 wanda aka rarraba cikin jihar Difa gaba daya. Kamar nan an yi kafa 300 wanda zawiya ta nan Khalifa Muhammadu Ibrahim Barka an yi sabka 100, a Jimeri sabka 100, babban masallaci na Juma'a sabka 100, akwai Shatimari sabka 50, shine Ungurti sabka 50, Gegime sabka 100, Boso sabka 50, Maini zawiya na Maini Ibrahim Muhammadu Barka sabka 100, masallaci babban masallaci na Juma'a na Maini shi ma sabka 169. Akwai kama Ambram Ali sabka 50, Filatari sabka 50, Galbeli sabka 50. Kusan haka aka gama za mu samu adadin sabka 1,113. Wannan ba na farko ba ne, nan da wata uku ma da suka shige mun yi zaman wannan an yi duka sabida duka wannan kawo zaman lafiya, kwanciyar hankali da abun da za a ci, sabida an ba kwanciyar hankali abun da ka noma ma ba za ka iya ci shi ba. To jama'a, wannan Khalifa Alhaji Muhammadu Ibrahim Barka sai dai mu yaba mu ce Allah ya biya shi, kuma duka jama'an da suka zo nan ga muna musu godiya, Allah ya biya su. Wannan lada ta mu duka ce, ba ta shi kaɗai ba ce, wannan abu dai na jama'a ne duka Nijar gaba ɗaya, saboda abun da shugaban ƙasa ya faɗi kullum ita ce a kama da addu'a. Addu'a ita ce turba, ita ce ginshiki ta rayuwar musulmi. Addu'a ita ce takobin mummuni. Haka zalika al'ummar karamar hukumar Libore da ke cikin gundumar Kwalo a jihar Tilaberi karkashin jagorancin magabatansu na gwamnati na gargajiya sun shirya sabka ta alkur'ani mai tsarki tare da addu'o'i a roƙon da ake ci gaba da nema Allah subhanahu wataala ya ƙara ma Nijar zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Sai mu roƙi Allah mutanen da sun mutu Allah ya ba su aljanna.
Allah ya kama ma kasanmu, Allah ya kama shugaban kasanmu son excellence Abdurrahman Chani ya zo da anniya mai mahimmanci, anniya kwarai. Mun san duka in ka saurara president na magana ka san mutum na Allah ne. Kenan sai mu ce Allah ya kama musu, Allah ya kama ma kasanmu, Allah ya sa albarka cikin Nijar duka gaba daya, Allah ya sa albarka cikin komin Libore da Tilaberi. Kun san mu Tilaberi mu ne muna nan ga sha wahala, sai mu roki Allah ya kawo mana kwanciyar hankali cikin kasanmu, zaman da kwanciyar hankali da so juna tsakaninmu. Zancen kasa ne labusan nino halalaidino.